a karan battar karshe. Inda dai an daga sai talaka ya ci faɗan karshe. Buhari zai cinye zaɓe. Tunda an ware kullum karshe. Masu lema na su gune. Likita ta yan dikalviniya kenan. Buhari ya cinye zaɓe. Yau takaici zai karsi yan taware kuma kenan. Inda dai an daga zaɓe. Masu sakamakon canji kun ga mun dawo kenan. Buhari zai cinye zaɓe. Jijin Adamawa jirgin mu ga wani sabon nan. Masu lema na su gune. Tawagar mu ta Abdul Amatu mai kwashewar nan. Buhari ya cinye zaɓe. Yanzu dai mun gama targaɗa kilema shi kenan. Aikin gama ya gama an danna mana kisa. APC ce a raya PDP ta mutu. Babu Buhari Allah saka gama lafiya. Aikin gama ya gama an danna mana kisa. APC ce a sama PDP ta mutu. Ai baba Buhari Allah saka gama la. Aikin gama ya gama an danna mana kisa. APC ce a raya PDP ta mutu. Babu Buhari Allah saka gama lafiya. An gargaza ne matin da gashi ta yaki. Mun gan ku ta yaki. Hakuri yake ba ku kasa ta inji baba. Baba ya ce a yi hakuri a duba. Baba shi bai ma so a yo hakan ba. Baba rai ne bai so a kai hakan ba. Tunici ya yi shirinsa baba ya saba. Tunici ya yi addu'arsa wacce ya saba. Yana ta daura ubanmu bai zauna ba. Ashe an yi shirin da bai sani an yo ba. Ba sa nesa babu laifin baba. Baban shaida ba ka yi zance biyu ba. Yaya za a yi karo ba kai nasara ba. Sosan san za su faɗi ban ƙarya ba. Gaba halin na gaban kuku yan gaba. Zaben nan zai iso ba mun yi fushi ba. Shawara ba ka ba hannu ba dai su ba. Maganar mata a bi su ba ta taso ba. Balala da suka yi a baya mun duba. Baban Najeriya ba zai manta ba. Maka ce an gama kurin kus sun faɗi. Aikin gama ya gama an danna mana kisa. APC ce a raya PDP ta mutu. Babu Buhari Allah saka gama lafiya. Sati ɗaya ne ta a shafe kuma za a yi shi muke da talaka. Kai muke da talaka baba Allah ya riga dai. Komai da kake kasar mu kai mana daidai. Zaɓe ko zai wata guda tallaka na nan zai danna mana kisar su gama cuta. Kai kamar gobe muke gani za a yi zaɓe talaka. Da idanunsu suna gani ƙura'a duka za mu ba. Buharin haɗa sansani za a yi zaɓe talaka. Mu yi haƙuri ƙura'a duka za mu ba. Mu fito da yunƙuri za a yi zaɓe talaka. Mu ɗau baba janar Buhari ƙura'a duka za mu ba. Labul kun ji tsari da ƙwari. Sati ɗaya ne Kai ku bar faɗin baba ya tsorata. Sati ɗaya ne Masu lemar sun jibuta. Sati ɗaya ne Suna ta hauma bata. Sati ɗaya ne Shi talaka kullum yana jiransa. Sati ɗaya Baban ne Buhari kullum yana faɗinsa. Sati ɗaya ne Kun ji burin talakan cikin ƙasa ta. Sati ɗaya ne Auta waziri na zo ina ta zance na dau janar Buhari. Aikin gama ya gama an danna mana kisa. APC ce a raya PDP ta mutu. Babu Buhari Allah saka gama lafiya. Batun dage zaɓa zan yi wa talakawa. Zan so wanda ya fusata ya yi hucewa. Shirin yanda fara akai ganowa. Macutan fara masu san dawowa. Har ballot paper ta goge sun ka bugowa. Sakamakon zaɓa sun yi yau zanawa. Ashe sirrin boye ya fito sarari. masu lema sun gigita. An banka shirin su na goge. mu babu damar sata. Buhari ne zai koma. Rage zaɓa sun yi fusata. An banka shirin su na goge. Talakawa kun ga kar mu fusata. Buhari ne Sati zai mai zuwa koma. mu kuri fito mu da kwata. Mu zaɓo Buhari din madubin Najeriya. Aikin gama ya gama an danna mana kisa. APC ce a raya PDP ta mutu. Babu Buhari Allah saka gama lafiya. Wani dai sun gama
yin shirin sun kwanda bakin ciki sun zan maka tuntube kana yi da dadin take sun ja kaja da kansu sun gajiya sun saki kome ne zai wahala da su babu kamar haki to baba Buhari Allah kare ka kamar ido fata kai rayuwa ka tsara ta kamar bado dosar zaki irin ka sai dai markan gado ruwa kake a ta sa ka sha ka bar sai da taron ido turmi a daka a bar ka fili makurar gudu ko su daga ko su bar shi kai ne bisa kan tudu duk makircin su za su kare shi su gurgudu su kyale ka akan ragar ka gwarzan Najeriya aikin gama ya gama an danna mana kisa APC ce ya PDP ta mutu Baba Buhari Allah saka gama lafiya da waɗansu suna fushi domin zaben an daga yadda dai an daga zabe in a bar maganar fushi zai zago kuma a buga aikin gama ya kai gama sarkin yakin dannu na ji sun bi mu da yadda dai an daga zabe da suna ta gunaguni ogan nasu da handama aikin gama ya gama muko namu Buhari sai ya ce ba a rike yadda dai an daga zabe ku bar su hayaniya kawai za su yi su gama aikin gama ya gama shi ya sa jama'ar mu muke bin su da lalama yadda dai an daga zabe wanda duk baya Buhari kai ya ci kararuma aikin gama ya gama da dattijo farin gani albarka ya ruwan sama yadda dai an daga zabe domin babanmu nasara ta yi tuni ta yi sama aikin gama ya gama magauta ya dara ku sai ku yi taron gama yadda dai an daga zabe in jama'a ƙuri'ar ku sai ku ɗebo ta kuɗin guma aikin gama ya gama ku zo ku zuba ta babu mai yi muku tsangwama gara bagare dama ya wuce tsangwama baba Buhari rabu zai maimaita maka ilmu'azin na birnin wa ku ce mun rawagar dama aikin gama ya gama an danna mana kisa APC ce a raya PDP ta mutu to Baba Buhari Allah saka gama lafiya Buhari mijin Aisha mata ba ma zaɓi wani kama Buhari mijin Allah ke zaɓen ban mu fusata ba mun waje rijistar ba mu ya gaba Buhari mijin shekara 1000 ba ma barka ba dukkan wace haram ba ma bi shi ba Buhari mijin Aisha ta canza zani ba babu ko ba karba masu ciwon zamba Buhari ne zai ci gaba tukun ko bai nasara ba da addu'ar talakawa tsoho ba za ka zube ba Buhari ikon rabba ana ta tona asirinsa a idanun duniya lijita na ce Buhari ka gama lafiya aikin gama ya gama an danna mana kisa APC ce a raya PDP ta mutu to Baba Buhari Allah saka gama lafiya ashe ba su iyawa kirgin giwa kabuwa ya ayyo ya gawa bangaje su muje mama dogo dan daura na Aisha ka fitarewa na gaske dodon yan gangan ga gulbin tsakiyar gari da ba a kwarfewa Buhari dogo dan daura Buhari kai kadai da gayyar talakawa ba sa tare maka hanya ba duk da an daga zaben sace ya zo za mu haiwa bangaje su muje mama Ibrahim dole murya na dagawa na gaske dodon yan gangan rukon kasa da PDP babu ke ba dawowa Buhari dogo dan daura da kun so ko kuki Buhari zai daɗa dawowa aikin gama ya gama an danna mana kisa APC ce a raya PDP ta mutu to Baba Buhari Allah saka gama lafiya mu je next level Buhari an buɗe jakar magori mun zanzage sirrukan su aikin gama ya gama fiya ya kar su kwari duka mu fito bi zabe ƙaryar duka canfa ƙaryar boka da bori mun zanzage sirrukan su ta tabbata gun talaka ba mai kimar Buhari duka mu fito bi zabe nema dai mun tumurmusa ta a kasta ya gari mun zanzage sirrukan su karshen da na sani dukan fin wasu sun yi gwari
tari Daga mu fito mi zabe Husaini na danko na gamsu marke na kau da tari Mun zanzage sirrukan su Dogo dan daura inda kai ba a ganin mazaje Aikin gama ya gama an danna mana kisa APC ce a raya PDP ta mutu To Baba Buhari Allah saka gama lafiya Allah ya yi maganin ku PDP cuta shirin da kuka yi a fari yau a rusata mun yi addu'ar da kuka raina aikinta kullum da tawassuli muke tashi mu kwanta mun yarda da rabi shi yake rusa mugunta Allah mun ƙara godiya kai mana gata ka rusa muna kisar su ka bar su da keta su ne makiyan kasar mu sun samu abauta muka yi addu'a ga rabi ya cire mu a cuta Allah ya babun harin mulkin mu a kyauta domin Najeriyar mu shi za ya daga ta Ibrahim ya ladan ayin banki ke kira mi hakuri mi zabe Aikin gama ya gama an danna mana kisa APC ce a raya PDP ta mutu To Baba Buhari Allah saka gama lafiya Sirrin boya a yanzu ya fito fili ga mu gasu Karo damara ka ji baba Tunda mun gano shirin su baban mu ko bai barin su Karo damara ka ji baba Ko bai yayi farko wallahi zai yo karshe Duk da an daga zaɓe nasara ita ce karshe Mun banka da sirrika sai mun ga uwar daga Aikin gama ya gama mun lashe an gama PDP ta gama ku faɗa musu sa kuma in Allah ya so Buhari shine zai koma Adamu na kudu Buhari baban mu da runguma Godiya ga buwayi jalla sarki raba gardama Zaɓe mun ci an gama Aikin gama ya gama an danna mana kisa APC ce a raya PDP ta mutu To Baba Buhari Allah saka gama lafiya ashe dai talakan kasar mu ya gane kenan da kima da mutuntaka Buhari ya san wannan asiri ya toni yan adawa ya kenan kun shirya domin ku sai da mu kar mu yi gaba batun daga zaɓe ina kira jama'ar baba kowa ya yi haƙuri ya sake ƙara shiri babba a fita gurin zaɓe da wurwuri asabar ta gaba a yi APC sakbance da ku a yi wabi ba ƙuri'ata ta Buhari ce da APC baba alfazazi nake kira ku taso mu yi gaba muna baba Buhari ai ba ma kunyata ba shine mataki na gaba Aikin gama ya gama